Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Ina so da Allah a taya ni mu yanke wani abu da kusan da yake cutar da mutane. Zan yi bayani akan wasu irin ɓata garin mutanen da suke cutar da masoyana. To ni kuma abun har ga Allah ya min ciwo. Menene? Saboda sun san mutum fan ɗina ne ko makamancin haka, yana son waƙoƙina ko yana sa a waƙa, sai su je siyo waƙa sai su tura masa ta WhatsApp. Waƙa ɗaya ce sai siyo mutum 100. Akwai wata waƙa Tara Malanyar ce ma waƙar. An yi waƙar tun shekarar da ya zama gwamna da watanni. Wata haka Allah ya yi linzami ya bi bakin kura, kuma wannan yayi mai neman fitina ya tuba. Yusufaru mazan jiya gwamna tafi ba karfi ba, zaɓin Allah ne dai kai, shine ya aza sai ka kai. Duniyar ga tana hannu nai, mukutar lamaran yaro a gaida kai zaki hana wargi. Waƙar Tara Malanyar ce akai, amma sun juya wa mutane ita da yawa su tura musu ce ni ne, ko kuma su ɗauko hoto rana wata marsandi da na taɓa accident sai su tura mutum su ce wai na yi accident, mota ta lalace a taimaka musu, ko su ce matata ta haihu, ko su kawai ta WhatsApp ba za su taɓa zuwa ba. Duk yadda za ka yi da su ba za ku haɗu ba. Haka dai mutane suke ce min ba su haɗuwa da su. To amma mu in Allah yadda za mu haɗu da su. Kuma ina albishir duk wanda ya taya mu ya nuna mana waɗannan mutanen ya san su, wallahi ɗauri ɗaya ta tabbata a gare shi. miliyan 1 cif za mu ba shi wallahi. Duk inda mutum ya san wannan mutanen ya nuna mana su, mu tsayar da su daga wannan aikin miliyan 1. Amma wannan tabbas da izinin Allah za mu kamo su, ko da wani bai nuna mana su ba kuma lokaci zai nuna musu. To ina so in sanarwa da mutane ba na waƙa in tura wa mutum. Rabon da in waƙa, tsakanin waƙa da waƙa ma aka samun wata 9, in dai ba wani crisis ke faruwa daidai lokacin wannan crisis din zai zama yana buƙatar waƙa akai-akai ba, ko kuma an shiga harkar siyasa, so wajen kai attack da karewa ana samu ta yin waƙa da sauri-sauri. Amma yanzu ina ji tun waƙar da na yi wa shugaban ƙasar Nijar, ina ji ban ƙarin wata waƙa ba sai ta Idi Master. So ka gan ka duba interval din za ga wajen wata nawa, ya kai wata 4 ko 5, ya kai wata 4, ya kai wata 6 tun Disamba zuwa yanzu. Waƙar watan da aka sake ta August, to kaga da nisanta. So ina so mutane su sani, kuma shaidar in an turo ma waƙa an ce ni ne, inda za a gani ka je page ina za ga na yi posting. In ban yi ba ka koma YouTube, ka ganta a YouTube, in ba ganta a YouTube ba ni bane. Me a YouTube din kuma a channel ɗina, ba a channel ɗin wani ba. A channel ɗina mai sarkin waka za ka ganta. In ka ganta ni ne. Balle ma bayan da za a yi wa mutum waka bai sani ba. Ba ne wa mutum waka bai sani ba. Wai kawai an ju ma waka baka sani ba na yi. Su wa'anda suke biya a yi, su sun sani yadda ake yin waka. So ba zan taɓa zuwa haka kawai ban san kana ra'ayina ba, masoyina ne kai, kana ra'ayin abin ko ba ka ra'ayin mawaka. Ba na yi. Yawwa. Kuma yawancin duk mutanen da zan waka ina tsaya in duba isan mutum da kaiwarsa da amfanin da ya sa zan mawaka. Menene amfanin da zan mawaka? Ba wai kawai za ka biya ni ba ne kawai. Amfanin menene, kuma meye ranar da wakar da nema za ta yi min? Meye rana? Masoyina ne kai sosai. Akwai wanda kawai fa alaƙa ce mu da su, ba wai kuɗi ba ne. Yawwa. Amma ba roƙo ka zo ka ce maka ka bankar, ni ba na irin wannan. Wallahi ba na yi. Duk wanda ya san ni zai ce maka in na yi masa waƙa na bashi, to ni da shi mu gaisa, sai a ɗau lokaci, shekara ko wani lokaci, sai dai irin sallah ta zo, yau an ji an daga idi, wani lokacin nakan taɓin masoya in ta kiransa mai barka da sallah. Ina jin nauyi, duk duniya ba abin da na fi jin kunya irin in kira mutum in gaya mishi ina buƙatar kuɗi ko ina ba zan iya wannan abin ba. So duk wanda ya kira ka ya ce maka mota ta yi accident ko ina da matsala kaza, sai ka ce ya zo ga ka gashi.
sai ka bashi. In kuma ni zan kira ka ai ya kamata ka ga numba ta. Numbobi na suna nan guda 2 ne, har yanzu ban taba canza su, kuma ban da 081, ban da ita, ban da 070. Amma yanzu kalli numbobin duk wacce na gaya muku, kuna duba za ku ga sun sa ta a, sun yi WhatsApp, sun creating account a WhatsApp, sun samu account number su ma ga su nan kala-kala. To kaga wata 08135779521, kana duba za a ganta a WhatsApp, sun sa sunana da hotona. Ga wata nan 08032361360, wannan ma kana duba za a ga sun yi. 07048549494, wannan ma kana duba za a ga sun yi. 07025050205, wannan ma kana duba za a ga duk sun yi. WhatsApp to in ba hauka ne da ni, in ba gidan mahaukata za a kai ne ko macucin ne, ni ma ya zan nambobin nan barkatai kuma WhatsApp kala-kala, ina aka taba ka? Wannan nambobin da nake da su ni nake amfani da su guda 2 nan, ina ji ina da ɗaya ta jima, ɗayan ma ta jima. So numban da na fara rikewa kuma still ita ma tana nan, amma ba ta hannuna, tana hannun SK haka. So duk numban da za ka gani, ni ban da numba mai 006 kaza, ban da ita, ban da numba mai 070, ban da numba mai 081, duk ba da su. To mutane su kiyaye, idan mutum ya turo ma wata magana a WhatsApp ko waka ko waye, dan Allah dan annabi ka bashi kuɗinka, kada kuma ka yadda ka kula shi. Su ma muna ta bin su, kuma in Allah yadda za mu kama su. Ina da ƙara nanatawa, duk wanda ya san inda suke, ɗayan na ji muryarsa har na san shi. Yanzu illar da suka fara yi, sun fara kiran mata su ne musu waƙa birthday ko suna ko makamanta haka. Ta ina dalili? Waƙar da wahala, ni da wahala nake yin ta, so ba zan iya barkatai fu. Yanzu kiɗan ɗinin da nake waƙa su suke samu, za ka ji kiɗan kana ji ka san kiɗan waƙa kaza ne. Wani kuma a waƙar ma suka ɗauko, suna da data, sai su cire inda na faɗi sunan wani sai su ɗora ma sunanka, inda na faɗi sarautar wani sai su cire sai su ɗora ma sarautarka, inda na faɗi sunan garin mutumin sai su cire. Da an zo faɗa sunan za ka ji muryar ta canja, ba ni bane. Kana saurara da aka ji ragowar muryoyi na ne, amma inda za a faɗi sunanka ko sarautarka za ka ji ba ni bane. To dan Allah mu kiyaye, dan iya ƙoƙari na ne saboda in kare wa masoya na mutuncinsu. Saboda ai gani aka mutum na son ka, shine aka amfani da wannan soyayya za a cuce shi. Yanzu kuma abin da suka dawo yi, mutanen ma da nake da alaka da su, na taba mu'amala da mutum sai su yi masa waya, ko sun taba jin nayi masa waka, ga numba ta yana da ita, sai su yi ma WhatsApp da wata ce ni ne. So wani kuma saboda yana girmama ka, yana daraja ka, ba zai tsaya wani bincike ba. Me ya faru? Kaza ne, ina cikin matsala kaza, ina buƙatar kuɗi, na yi accident ko makamancin haka. Motar da suke ɗauka, motar da na taɓa accident da ita ne, ina jiya wajen shekara 5 ko 6, ita ce suke ta wannan abin da ita. Da Allah mutane a kiyaye dan Allah, a kuma taya mu da gaya wa mutane su kiyaye. Duk wanda aka turo mawaƙa aka ce an mawaƙa, kai tsaye je duba WhatsApp, duba page ɗina na Instagram da Facebook, ya ganta. In bai ganta bai koma account ɗina na YouTube, ya ga ya ganta. In bai ganta ba ni bane. Ni in dai nema waka zan yi posting. Yawwa, kuma akwai sirri tsakanin in posting a normal page dina da kuma in kai ta YouTube. Akwai bambanci, so a yi haƙuri.